mutum ya haifi a cikinsa zai gudu ya bata jama'a ku fito dauki yarka ka dauka ka tafi na bi ka hauka zan ma hauka yanzu ba za ka dauka ba dauki ka tafi da yanzu bakin ka ya haila na fasa ma baki wallahi wai kaga wani dan iska wai wace makaranta ma yake ya rabu da fitan tiri mu tafi ke mutuwa ne ba wallahi da raina wallahi ban mutu ba ke wallahi Allah ban mutu ba wayo bayana wayo dan iska tabbatacce ya sa na yi wawan zama Allah ya sa ba wanda ya gani wallahi wallahi kai bari ki jin gaya miki wasa yanzu aka fara yayan ki ko ya kashe ni ko na kashe shi wallahi ba zan yadda ba shi yasa kuma kike gudu wuce na ce miki wuce ya sa na bar gashi na a waje wallahi idan kuka saki na waiga na dawo daga wani a gurin nan zan ma hukunci mai huni wanda zai je ya ado da shi nake da duk yan matan da nake zuwa gurin su ni ba a mai irin wannan to uwar Hajara ce wannan to kuma sai ki fito baiwa Allah ni gurin ki nazo wurin Hajara nace nazo ko aban za kira ni gidan kurma menene haka ne tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi za ka ma tsuguna za ka yi wallahi ba zan tsuguna nake ba na rantsa da Allah Hajara ka samu kawai 0 kawai ma na 0 Nawa za ka biya ni? Amfanin zunubi romansa. Zan ɗaure ki wallahi zan ɗaure ki. Baban maci. Gaskiya yau gwara abin mu kashe muci. Kawai ina iyayenki ne ko shegiya ce faɗa min. Rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi. Ariel, manci ku rinka zuba mana ido akan wayar nan. Dadi an dawo. Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wadda mu samu mu sa a bakin mu ba. Dadi ba kuɗi gari babu kuɗi. Rasa kunya. Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani ni na sassara ka tun da kan kababuwan Dan Allah dan Annabi ka hakuri. Ke ce baban yaron amararren yaron nan kandararren yaron nan ci baki ba ko? Ki sa afa ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa ai mun raga da ke a cikin gidan nan. To ai da mun ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsoho ƴan bariki ce. Dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba da ɗanki zan yi. Kada ka manta fa uwar mu da uban mu ɗaya da ni. To kin san me nake gaya mata? Shi sai ce wai yana so. A kike faɗa haka. Kin ba faɗa haka ba wallahi ina zuwa wancan bi gaskiya tsakanin. Allah ya ba mu masu kaunar mu masu kishe mu da ba mu da wanda bai san mu dan ba uwar abin da zai ni wai Tashi ka ban. ni wallahi ba na Ba za ka tashi ba. dadi ka biya fada ni ka jani Rasa kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuwo Allah. Munafiki. Zo na ganka. yau kwanan ka bi ban ganka ba a shekara nan gidan ko Hanya ce wannan din ne. Uwarki nace da ina wannan. wallahi na shi Rasa kunya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da kilishin laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon album ɗina mai suna Aya Aya. Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya. Sarkin sauti alhussein zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka ya ce da ni ga mai nono aya aya. A cikin album
ɗin za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙi na kamar irin su aya aya 'yan jamu da zagi. Muna nan muna ganin ku 'yan jamu da zagi, bibiyar mu buge da kanku 'yan jamu da zagi, wurin ku mu tanka muku 'yan jamu da zagi. A TikTok muke abin mu sani da akwai tazara. Da akwai tazara ba ma dirka da kato. Komai tsananin damu bai sauya fura. Kilishi ne na mata yi ku faɗa garara. Da kuma juya. Ke fari da juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Rukayya juya, ina Amira juya, ke Umaira juya, wannan gidan mata ne duk ku juya. Da kuma labarin da ya faru da ni a gaske a fanni na soyayya, wato hankakiya. Hankakiya mai da ɗan uban wani naki, walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai kai na an yi walƙiya na ganki. Ba kuwa dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah, ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki, wane rago da rigar saki. Za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu ko waƙoƙin suna ko birthday ko siyasa, duk wani taro da ake an tayo shi ana waka a cikinsa, to insha Allah ba za a bar mu a baya ba, za mu rakarkaso muku waka daga bakin kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66255284. Mun gode masoyanmu, ana tare. Chai! Marga kukun dutse ko wadda ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ne in da wanda ke min kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar idi. Na riga da na gano ki ya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinna ki ya Allah baki tsoron Allah.